gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan kairayi Mukiyar bin Shuba. Mu koma darasi na 84 Jawful Fara. Kwaga a wannan darasi ne muku karatu. Na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana aikin uwarsa take gano masa al'auran mata. Ila kansu da hadisi da 1424 cikin Musnad hakimu na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza. Ta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah. Me kace Abduljabbar? Kan kuma ta ko ta kika da ne bayanin ta. Majalisi na 4 na 84 barka da warhaka kuna sauraron mu on Cable FM sunana Fuad Umar. Wato update akwai developing update da ke shigowa daga wurin mukabala daga jihar Kano. Wato wani su mistreatment yana go on. Information da Cable FM muke samu yana nuna cewa kaman team members na Sheikh Dr. Abduljabbar ana denying su access. Discrimination ke faruwa wurin nan. Wai wasu wancan bangaren da suka zo an ba su tag da sauri-sauri su shiga, amma team members na Sheikh Dr. Abduljabbar ana hana su wato dama su shiga su je su cover su witness wannan abin da ake ciki. Cikin wanda aka bar suka shiga cikin wannan hall so far bangaren Sheikh Dr. Abduljabbar mutanen da suka shiga su ne shi Sheikh Dr. Abduljabbar da dansa su aka bada dama suka shiga, amma team members shi suna nan waje gabansu ana samun wasu suna zuwa wancan bangare a ba su izini su shiga. Za mu je Kano yanzu nan mu kawo wannan live update ce wanda kuke tare da mu a wannan lokacin ga za mu je straight away to Kano mu zo mu ka muku update me ke faruwa wurin nan ne aisa akai wannan discriminatory wato abubuwan da yake bai dace ba. Dan wa Malam Imam yana kan line yanzu nan live in Kano State, Nigeria. Salamu alaikum Malam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam ina gajiya, barka da warhaka, kana nan live in Cable FM. Muna samun labari cewa kaman akwai wasu abubuwan da ake yin da bai dace ba na nuna bambanci. Wai team members na Sheikh Dr. Abduljabbar ana hana su shiga wurin nan. Ina so ka ga mu me ke faruwa wannan wurin mukabalan. Salamu alaikum wa rahmatullah. Na'am. Wannan abin da kake faɗa gaskiya ne, haka ne. Daga ciki kamar yadda ya faru dukkanin malaman maja da 'yan social media ɗinsu sun to ɗauke da wani abu tak a wuyayensu. Ba mu sani ba tun jiya aka ba su ko kuma yanzu suka to da shi daga gidan gwamnati, Allahu alamu. To an hana duk wanda ba shi da tak ɗin nan shiga sai su. To da akwai 'yan social media namu na ɓangaren Ashabul Kafi ga baki ɗayansu an hana su shiga. Hana su shiga. Sannan suna su sun shiga. Suna su sun shiga wanda kuke kallon su kan screen sun shiga. Wa'annan wai malumman maja kenan in ji dan wan ya ce sun zo aka ba su tag dukansu da sauri-sauri aka ba su dama suka shiga, amma team members na Sheikh Dr. Abduljabbar da bangaren shi an hana su access. Jama'a adalci da aka ce a yin nan wannan yana nuna alama cewa kamar adalci nan bai kikin ba. To yanzu kuna tattaunawa da wasu ta yanda za ya magance wannan situation, ba ku dama ko cikin me kuke? To sannan mu wanda aka ba wa tag guda ɗaya ne, kamar yadda nake iya gani malam sarki kawai aka ba tag shi kadai. Amma su sun zo akalla sun kai mutum 20 ko 30 da tag. To da Sheikh Dr. Abduljabbar kawai aka ba shi tagin nan. Kamar yadda nake gani. Yadda ka gani so fa kuma na'am. Abu na biyu malaman maja gabaki ɗaya, shugabannin maja gabaki ɗaya su babu mutum ɗaya wanda ya zo domin ya wakilci kansa. Interesting. Babu shi. Ba mu sunayen wanda suka zo ta bangaren maja. Su waɗannan manya-manyan malaman kungiyoyin Izala, Tijjaniya, Kadiriya, idan rabon mukamai ne su ne akan gaba. Idan rabon kujeran maka ne su ne akan gaba. Idan rabon kuɗi ne su ne gaba. Waɗannan ina ma tabbas babu ɗaya daga cikin su wanda suka sashi wakili, wanda suka taɓa
tafiya da shi a kan kujerar maka. Na'am, hiyakuri ina so ka kaya muna sunaye waɗanda suka zo ta bangaren mutanen maja da za su zo su wannan zaman zuwa ka gansu wurin da. Ta bangaren maja. Na'am. Ta bangaren maja daga bangaren izala da akwai kabir kifi, wani yaro kabir kifi. Ta bangaren tijjaniya da akwai wani matashi wanda yake madatai. Na'am. Sannan bangaren kadiriya salafiya da akwai masa'udu, wani yaro. Sannan kuma na hudun shine da akwai ina iya ganin wannan na rijiyar lemo. Rabi'u rijiyar lemo. Rabi'u rijiyar lemo ya zo wurin, okay. Ya zo to su ne yaran da suka turo. Na'am. Okay, sai sa malam gadon kaya. Sannan manya ba mutum daya. Da akwai manyan babu mutum ɗaya da ya zo daga ɓangaren kadiriya salafiya kamar damo ke na karibu ya tafi wai sauka. Ka ga bai bayan addinin musulunci muhimmanci ba, mu da muke so a yau a fitar da mu a nuna mana gaskiya, duk inda gaskiya take mu ɗaliban malam sarki malam Abduljabbar ko da su ne suka yi nasara muna ɓangaren su, to amma sun isu zo su tabbatar mana gaskiya. Abdulwahabu ya ƙi zuwa tabbatar mana gaskiya. Ta ya za mu gane gaskiya na tunda su ne suka je suka zauna a gaban gwamnati. Na'am. Yanzu waɗannan yaran duk ba mu san su ba, ko kuma duk yawancinsu shekarunmu ɗaya da su. Ya za a yi mu gane wanda ko ni ɗin nan na zauna minti kafin rana ta taso na gama da su. Ko kama ka gama da su. Yau. Wannan yaron Masa'udu kafin ya zo da can a cikin makarantar mu yake a ƙasar mu ma yake. Na'am, maganan ka na rawa dan wa daga Kano. Muridin mu ne. To yanzu muna jin ka. Ka ce muridin ku ne. Sannan wannan madatan ko larabci bai iya ba. Na'am. Shi yasa yara ne suka zo wurin nan. Ba wani manya cikin su. Sai da babu sarki sai Allah suka gayyato shi. Na'am. Interesting. Kifi na bangaren izala kenan. Dan har wata hatsaniya ma ta faru da su kafin wannan lokacin. Na'am, mun samu labari dan wa kai hakuri, mun samu labari wai dan malam Abduljabbar shi kuma an bashi dama ya shiga cikin wannan dakin tare da mahaifinsa, haka aka yi ko dai a'a shi Dr. Abduljabbar kawai ya shiga. Shi kadai shiga. Shi Dr. Sheikh Malam Sarki ya shiga shi kadai da mai miko masa littafi, amma bara in sanar da kai yadda tsarin shigar ta kasance. Da suka bari mutanenmu sun shiga yan social media, to da akwai wata kofa ta ɗaya da ta biyu, sai suka raba su, ɗaya ya tsaya a ta farko, ragowar kuma su tsaya a ta biyu, sai dai su dinga hangowa daga can nesa. Har sai da aka samu wani ɗan sanda ya ga ai abin da aka yi ba a dace ba. Ya waɗannan daga nan ɓangaren za su zo babu wanda aka ba tak. Warancan kuma aka ba sannan kuma ga bidiyo ga hotuna na turo ma za ka ga yanayin haka. Na'am, muna samun wannan information nan, muna samun su. Wannan jama'a da kuke sauraron mun Cable FM, wannan yana nuna wato alamar rashin adalci according to voicing dan wanda kuma wato camp na Sheikh Dr. Abduljabbar. To abinda za a ji a yi shi wurin nan cikin wannan dakin nan, in an ba bangare daya dama su shiga su je su yi abinda za su yi, aka hana wani bangare na adalci wurin nan jama'a. Shi da maganan nan, shi yasa dan wa mun gode maka kwarai, za mu keep in touch, mu samu more info game da wannan situation. Muna kokari wanga abin da ake yi ba adalci ba ne, domin in ji dan wan ya ce wasu na wurin nan aka ce su jira za zo a san da za a yi a shiga da su, a san da za a yi a ba su dama su shiga, amma shi aka samu wancan bangare wasu malumma suka zo rin aka ba su tag immediately suka shiga, wa'anga sai aka hana su shiga. Jama'a ina adalci wurin nan. Kuma cikin sunayen mutanen da dan waya ce sun zo wurin mukabalan nan, so ana cikin shirye-shiryen ba soma ba, cikin wayannan mutanen da aka ba su dama suka shigan ta wancan bangare ba na bangare Sheikh Dr. Abduljabbar ba, wancan bangare da aka kifa da sunayensu, idan waya fadi wai yara ne kanana aka turo su, ba wani babba ciki, wai malamin daya da ya san ma shi malami ne, shi ne wato Sheikh Rabiu rijiyar lemu,
wai ban da shi sauran yara kanana aka turo su wurin nan ko yara ne kanana could it be shine abin da yasa aka kifa da sunayensu ko dai a'a sai sa maganan nan yana fitowa from Kano, Nigeria. Mun ba ku all those updates nan amma akwai need ayi adalci nan domin in ba yi adalci ba wannan abin ya lose integrity da yau babban rana ne da ya kamata duniya a witness amma wanga discrimination da ake yin shi wurin nan wato kaman wani payback time ne which is not good. Gashi al'umma da suke sauraron Kibla FM suna mamaki menene yasa ake take wanga last minute measures ake deny wasu mutane access kamar da kuka ji dan wan ya report live from Kano, Nigeria. Commissioner of Adinai wannan building na wurin suke yanzu na report ya shigo Kibla FM. Very disturbing. Amma za mu kokari mu keep ku updated. Mun dawo back ASAP da wani key information ya shigo ma Kibla FM yanzu nan. Wani magana ya shigo wanda yake za mu zo da shi kuma mu duba abin da ke ciki. Nan ba mu wasa Kibla FM. Ana fitowa da maganan nan ne yanda ya kamata an fadi komin dacin maganan nan to adalci ake so a yi yau mutane su samu karatu a samu equal access cikin wannan wurin nan ya so al'umma aka kare su ce kudos amma wanga abin da ake yi yanzu nan zai ya lose integrity ya bata wannan zaman nan a bar kowai shiga a cover abin nan both sides su samu equal representation cikin wannan wurin nan shi zai samu alhairi amma any move a silent wasu party ya so a bar wasu su shiga ina ce ya backfire big time ya backfire bai ka alhairi mun dawo yanzu nan ku stay right here on Kibla FM wani big developing information ya shigo za mu tankade shi mu koma right back to Kano, Nigeria har kafin a soma wannan mukabala muna tare da ku kuma ya kamata a yi fair a yi just suna na Fuad Umar kuna sauraron mu on Kibla FM za mu dawo back ASAP.